To mun gode Allah saka muku da alheri mun ga shinkafa ga taliya kuma je yanzu za ka gaba da mutane Allah saka muku da alheri mun gode ku kuma Allah kara muku karama kunji Allah kiyaye to mun gode Allah kiyaye Allah kare ku Allah sa sabon shekara fi aka kamuna Allah kada mu mu ma yawancin rai mu zo mu anshi Allah yi mu yaran mu albarka Allah kiyaye su mu da su duka